Alamomin da ke bayyana na nuna alaka ta yi tsami tsakanin uba da ɗa, wato Ummi Rahab da Adam Izango. Wanda na san kowa zai mamakin jin cewa tun kafin aje ko ina an samu wannan baraka tsakanin Adam Izango da Ummi da ya dauka tamkar yarsa ta cikin sa, wanda wasu ma na musun yarsa ce ta cikin sa ko dangi ma kusanciya. Tun bayan fitowar ta a matsayin yarsa a cikin film din Ummi, tun tana yakan ganuwarta. Bayan Ummi ta tasa kuma Adam Izango ya sake dawo da ita masana'antar, inda ya mata film din farin wata shakallo, wanda shine suka kara dauka darajar ta a cikin masana'antar. To amma sai dai kafin a shiga daukar zango na biyu na shirin, gayyar ta watsa shi da ita. Tana dai Ummi ta daina bin sa a shafin Instagram, shi ma kuma baya binta. Haka zalika ba hotonta ko ɗaya a shafin sa, ita ma ba hoton zangon ko ɗaya a shafin ta. Hana rantsuwa sai hoton da shi zangon ya wallafa nata, don nuna wa duniya ya canza ta ya kawo mata dinta a cikin shirin. Inda ya maye gurbinta da wata sabuwar jiyar ma mai shigen yanayi da ita. Mun yi iya binciken mu don sanin dalilin wannan barambaran da aka yi tsakanin Ummi da ubangidanta ko ma ubanta a Hollywood. Amma ba mu samu jinta bakin wa'anda abin ya shafa ba. Amma wata majiya ta tabbatar mana da akan soyayyarta da wasu da Adam Izango bai aminta da mu'amalarta da su ba, aka fara samun matsala. Kamar yadda muke shaida mana, Ummi ta kasance mai farin jinin samari tun bayan da sunanta ya tambare a kunnuwan al'umma, wanda sai samari ke kawo mata hari. Adam Izango kuma ke kokarin zaman mata uba da kokarin hana ta hulɗa da duk wanda bai gamsu da yanayin sa ba, wanda hakan ya sa Ummi ta kama yana mata shiga hanci da kudindini. A sanadiyar hakan wasu abubuwa marasa daɗi suka faru har ta kai ga an raba gari. An zagaye binciken ya nuna mana Ummi Rahab tana soyayya ne da wannan mawaƙin na Kaduna, Lilin Baba, wanda tun suna ɓoyewa har soyayyarta ta buɗe fili. Don kuwa shafin da ta wallafa tallan wani shiri mai dogon zango da mawaƙin ke yi ya yi mata tsokaci da tawan. Ya saka alamar zuciya, ita kuma ta bashi amsa da cewa masoyina, ita ma ta saka alamar zuciya. A takaice wannan saɓani da ya shiga tsakanin Adam Izango da Ummi da kuma aure da Zare Diamond dai, ya zama sanadin sauya jaruman shirin fim ɗin farin wata shakallo da sabbin fuska. Inda Adam Izango a shafinsa ya wallafa hoton jarumar da za ta maye gurbin Zaren da kuma da za ta maye gurbin.